kai haba kai a ko an so ko an ki ai arewa uwa take mu ne Najeriya a ko ina to kun ji faɗi muke kowa ya raga mana to alasi ne bai karya yake ina kuke ne masu ce araba to yanzu da ku nake kai mu za mu yi magana tun da tsoron furtawa kuke dan da mun yi shuru gani fa cikin tsoro muke a'a ba tsoro bane ku sani mu bin doka muke masu dokar ma yanzu sun daina duta kewa suke ku tashi matasa na arewa kun je da ku nake a can sashin su yan yankin mu fa duk wahala suke ko fitsari ma fa kayo gefen hanya ba biya kake balle fa a ce ka aje shago kudin ninki suke da ganin mutumin arewa su kama aiki ma suke wani gumma duk muna ta gani har ƙonawa suke gwamnati kuma na gani ta yi shiru sai kashe jama'a suke shi yasa ba mu kai wanga kungiyar kishin Najeriya musamman ma arewa fadan mu ne Najeriya mu ke roma da kiwo duk a cikin Najeriya ilimi sai mu fa arewa a duk a cikin Najeriya mutanen duka arewa akwai su da kyawun tarbiya ko kun karɓar yanci na ƙasa mu mun kai aniya jama'a ta arewa ne suka karɓo sun yi gwagwarmaya su tafawa balewa da sardauna mai kyawun aniya ko da a ƙasar ma to ai mu ne ke da majority lafiya fa muke zaune domin ko muna da security hankalin mu a kwance gaba ɗaya idan mun samu immunity komai arha fa ake samu ba a raising quantity kowa na jin daɗi ba a maganar wani poverty shi yasa komai na arewa a zaka ga sai yayi quality duka ma albarkatu na kasan fa anan suka tattara a arewa muna da komai kowa ya ji muna kira mai ce araba to ya ji ni Allah sai yayi hattara a kasar ga duka muke da sitar har ma 19 mene ribar ka to in har an ware biya bara wanda in an ware ma to ku ne za ku shiga tara kai to ku tambayi kakanni su ma da suka sun makara to ku kyale wannan magana samakar da ku yungura arewa kasar adalci ce ga kaunar al'umma sannan da zaman lafiya juna duk muka runguma komai in ya samu daya duka sai fa mu dunguma mu nuna bakin ciki ko murna har sai an gaba abinda ake mana a ƙasa to ya isa dan haka wai ko kuna so duk manyan sai sun kare duka kowanne shugaba ya fito duka sai kun hallaka muna da wakilai fa wasu sun fi ɗari haka me yasa ba kwa magana akan abin da ake mana in kuna tsoro ne to ayi mu kan za mu yi magana kungiya ta matasan arewa yau ne muke magana abin da ake a daina a bar duka mu zanta mana domin in har an ka gure mu abin mu ne yake tun yanzu ku je mu an kira da babban murya ba muke dan duka abin da ya faru akan mu fa karewa yake domin mu ne manyan gobe kasar za mu rike wallahi ba Allah kun ji to yau rantsewa muke wannan renin ya ishe mu kun ji duka gira muke sako na matasan arewa ne ya udu magana muke sako na matasan arewa ne to kun ji kira muke abinda ake mana to Allah ya isa dan haka abinda aka yi mana to a bar shi ba ya isa dan haka domin fita bawa balewa mun san tuntuni an kashe sannan kuma sardauna ma shi ma tuntuni ya wuce har da sani abacha ya taso amma an kan kashe murtala muhammad ya taso shi ma tuni an kashe sannan kuma umar musa yar aduwa ma an kashe kowa ya fito a arewa wai kenan sai an kashe inda an zai wafasa to a ƙasa sai an kashe to ya isa dan haka wanga barna ta isa dan haka kiran kowa muke to ya bude kunna ya haka wakilai ga sunan a Abuja sun ki faɗin haka wakilai ina mu na arewa kun yi shiru haka to ga sakonni yau mun yi su a tsarin baituka zanga-zanga cikin lumana muke yi a gaggane haka zanga-zanga cikin lumana muke yi a gaggane haka matasan arewa ne to yau muke ta kiran duka to a gyara dan Allah tun kafin ma fa mu harzuka wancan da yace a raba to doka ya karya
haka ba a masa hukunci ba kuma sai an ka kyale haka yan arewa idan sun kai magana a hana to ya haka a gyaggyara haka Allahu ya gyaggyara mana akwai jigogin wannan tafiya duka zan saka ta sai ufanta mi ina ga ishe ka ina maka jinjina Biliyaminu Zamfara na ya bana a gode kajiya Jamilu Adamu Escape kai ma na yi jinjina da producer Usman Ma'azu ina maka addu'a da producer Usman Ma'azu na ya ba arzika ga matasa masu kishin arewa muna baya haka wannan kungiya muna goyon bayan ta haka zanga-zanga cikin lumana muke fa gagga da haka dan Musa Gombe ke waka a gyaggyara mana a gyaggyara mana matasa ne yau ke kira a gyaggyara mana matasa ne yau ke kira ala gyaggyara mana zanga-zanga muke a cikin lumana kudi alhamdulillah 0 36 63 36 19